Masana'antar Kannywood ta cika da fitattun jarumai masu hazaƙa daga sassa daban-daban na duniya. Ba dukansu bane ba 'yan asalin Najeriya, amma sun taka rawa sosai wajen inganta fina-finan Hausa da kuma yaɗa al'adunmu zuwa ƙasashen waje. A wannan bidiyo za mu kalli yadda jerin jaruman Kannywood waɗanda asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne, amma suka zama taurari a masana'antar suka kawo ci gaba sosai. Jarumar nan mai suna Akanan Bamenda ita ma 'yar asalin ƙasar Kamaru ce, wadda take a Kannywood a yanzu. Sai kuma jaruma Izzatu Peanut, wadda ita kuma 'yar asalin jamhuriyar Nijar ce, ta kasance shahararriyar jaruma a masana'antar Kannywood. Sai kuma jaruma Hadiza Aliyu Gabon, wadda take biyarin da ƙasar tata mai suna Gabon, ita ma shahararriyar jaruma ce a halin yanzu. Sai kuma Auta MG Boy wanda shahararren mawaƙi ne a masana'antar ta Kannywood, shi kuma ɗan asalin jamhuriyar Nijar ne. Sai kuma jaruma Tumba Goska, wadda ita ma 'yar ƙasar Nijar ce kuma ta kasance shahararriyar jaruma a halin yanzu. Bugu da ƙari sai jaruma Zahra Diamond, wadda ita ma ainihinta 'yar ƙasar jamhuriyar Nijar ce, kuma tana haskawa sosai a fina-finan da ake yi a halin yanzu, musamman fina-finan series, wato fina-finai masu dogon zango. Sai kuma jaruma Fati Niger, wadda ta kasance ainihin 'yan Nijar ce kuma tana biyarin da wannan suna mai suna Fati Niger. Duk wanda ya ji kaga ya tabbatar cewa ita 'yar jamhuriyar Nijar ce. Sai jaruma ta gaba mai suna Aisha Najamu. Aisha Najamu shahararriyar jaruma ce a Najeriya, amma ita kuma 'yan Najeriya ce, kuma tana taka rawa ta gani sosai a fina-finan da ake yi a halin yanzu. Sai kuma sabuwar jaruma mai farin jini wadda ta shigo ƙafatar dama a harkokin masana'antar Kannywood, mai suna Aisha Soba, wato ita ma 'yan Najeriya ce. Sai kuma mai jaruma Fatima Hussaini, wadda ludayinta ke kan dawo a halin yanzu a masana'antar Kannywood, wadda aka santa da suna Maryam a cikin Labarina, wadda ta yi trending sosai yadda ya kamata. Jaruma ta gaba ita ce Rakiya Musa, wadda ta kasance 'yar rawa da waƙa, wadda ta kasance a cikin harkokin masana'antar Kannywood tun tsawon shekaru, kuma ɗiya ce ga fitaccen mawaƙi a jamhuriyar Nijar, ita ma kuma 'yar ƙasar jamhuriyar Nijar ce. Bugu da ƙari sai kuma jaruma Amal Umar, wadda 'yan Najeriya ce, fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood. Ita kuma ta daɗe ana bugawa da ita ba tare da hannunta ya karye ba a cikin harkokin da ake gudanarwa na masana'antar Kannywood. Waɗannan jarumai sun nuna cewa Kannywood ba iyakar ga 'yan gida kaɗai ba ce ba, wuri ne da kowa zai iya haskawa idan yana da baiwa da ƙwazo. Duk da cewa asalinsu ba daga Najeriya ba ne, sun zama gagaruman taurari da masu kallo ke alfahari da su. Muna sa ran ganin ƙarin irinsu a nan gaba domin su ƙara fitar da Kannywood zuwa idon duniya. Mun gode kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci.